Mata ku juya abinda Allah ya baku da mai kiɗa na zo kuma casa kan lokaci mu ci moriyar tangaran. Mata ku juya abinda Allah ya baku da mai kiɗa na zo kuma casa kan lokaci mu ci moriyar. Jakar ubaka. Kai ma kul ubanki. Me fa? Uwaki. Haka kuna biyo gwanja din nan. Rana a gabana da yayi wata waka sama mata. Har yau neman yarinya ake ba a ganta ba. Baba shine zaki ja ai sama da ke. sabuwar waka ce fa. Sabuwar. Kai ko maimakon ka sauke Qur'ani gwara ka sauke a waka a dogon ja. Hadda iya hadda ko? To bari ma an gaya miki da yaki. Bane yace na kunna mana. Waye ce a kunna waka? Idan ba ƙarya take ba shege. La ila. Ke. In ƙarya nake yi Allah ya tsine maka. To. Ke daya ki ji. Ina son ki da tarbiya, ina so tarbiyar ki ta dore. Ba wai na yi wani ina miki faɗa don wani abu bane. A gaba na yar gidan Malam Hudu mai kanwa ranar daga jin waƙar gwanja sama mata. Yarinyar nan tana kallo lu. Yarinyar na aka ta neman ta da kike kai ba. Kare da yake shashashu ne kuma sai na jefa ta a masai. A masai zan jefa ta. Kuma fasa hidan amma kan fasa ni ma na je kidan kamar shege gwanja. Yana dama dan kore ku ne. Baba ya haka? Ya haka kuma kai? Ai na shehu kenan mu na shehu dangin zikiri.